Dan Dutse TV ku danna subscribe sannan ku danna alamar kararrawa domin sanin sababbin shirye-shiryenmu idan mun dora. Kai, abokina wallahi kwana biyu banda ko sisi wallahi. Anya ba sata zan koma yi ba. To ka je ka fara satan mana. Kai kadai talauci yake damu? Kai. Dan kundalo. Ba ma wannan. Yanzu kai kana tafiya da budurwarka. Kawai sai soja sai ya tare ku. Ya kama ta ya tsinka mata mari. Ya jefa ta kwata ya tattaka. Wani mataki za ka dauka? Kan bala'i. Muna tafiya da budurwata ya mammare ta ya jefa ta kwata. Ina tsaye ina kallon shi. Kwattoma. Kana kallon shi? A daidai kai wannan lokacin wani kallon mataki za ka iya dauka. Ai matakin da zan dauka ko? Gaskiya ina tunanin a daidai wannan lokacin ko Allah ya isa ko zan yi.